blues. Wani irin wasan banza ne wannan? Je da ka sanar lalata littafi na. Kin ji tsoro ne? Wani irin tambaya ne wannan? Ha. Okay. Yo, and we know what's happening right now. We just got this people like, barkan ku. What else is here? Bonjour, Jaffa ko khoshiyon. Saboda dama ka san irin wannan yana samu faruwa hakan a cikin al'umma. Kuma gaba ɗaya. My brother, sorry, no say for money. I need to get time. Zai kawo fara masu beka lafishiyo halayya. Yau ka yi shi wannan. Ban fi ta mara kawo shi zuwa zuwa. A inda yau yake kusurin wannan babban tasha kamu. Za mu haɗa ai. Wannan abu akwai daɗi ba. Isaka! Wayo kafata, wayo kafata. Ha, ka fa ku manta da danna min alamar subscribe. Na gode.